Ramanan akwai ɗan gida atta azumi ko murtala toro marto an bara da fara an tashi ya tashi ka can gaba marto da kanku ana koran murtala su da marto ana koran marto su da murtala toro ana koran marto amma da ke zanen shauki hamza gidan biyu ana koran marto murtala toro ya kai murtala toro ya kai su da marto ana koran marto har yanzu kan marto aka kola dokin kube wuri guda ana kura dan gida amurka ho saka na amurka ho ana kura saka gaba marto ani so ana lamino ya zo da na laka lamino aka kola yanzu lamino dan jarida na tolo lamino ake kola ana kola lamino ake kola ana kola lamino su da amurka ho isa ka shanka ba preme wangana jarida mai zan kai da sam